MD Sarki Ali Nuhu ya yi wani abu wanda ya kamata a yi masa jinjina kuma a yi masa godiya a Kannywood ga dukkan wanda ke shirya fim da wanda suke harkar fim da wanda suke harkar acting da wanda suke harkar producing da daraktoci da ma'aikata na Kannywood gaba ɗaya 'yan fim a ciki ya yi wa wasu tagomashin abin arziki wanda ya kamata a yi masa jinjina. MD Sarki Ali Nuhu shugaban dukkan wani mai yin harkar fim a Najeriya tun daga bangaren Nollywood zuwa Kannywood, duka bangaren mawaka da producer da daraktoci da dukkan wani wanda yake harkar fim inda a Najeriya yake. Sarki Ali Nuhu MD shine shugaban sa, mu ne masu fatan alheri. Ina son sanar da yan Kannywood da al'ummar Najeriya gaba daya MD Ali Nuhu yayi wa wasu jarumai, tsofaffin jaruman mata wanda aka babba su da gomashin kuɗi wanda sun ji daɗi a wannan watan Ramadan din, duk ya kyautata musu, ya bada gudunmawa a karan kansa ba a karan ofisinsa ba, ya bada wannan kyautar. Shi ya bayar da kansa yi wa dukkan al'ummar Kannywood, wasu daga ciki ya musu kyauta, mata da maza, wasu kuma ya ba su babura, aka so babura na musamman aka raba al'ummar Kannywood. Sannan kuma ya yi rabon abinci, sannan ya yi rabon kuɗi ga tsofaffin jarumai mata da maza. To ba abin da za mu ce wa MD sai dai mu ce Allah saka masa da alheri, Allah ya jagora, Allah ka kara masa lafiya, alfarma annabi, Allah ka kara mai dukkan wani dan Kannywood da dukkan dan Najeriya dama a karkashin wanda ka gabar shi da shi game da rashin lafiya ko abinci ko kuɗi ko abin hawa. In Allah ya hore maka aka taimaka a karan kanka, ba wai dole sai gwamnati ba. To wannan kyauta da MD ya bayar wallahi a karan kansa ya bayar, kun ji na rantsi, ba wai a karkashin ofisinsa ba, kamar yadda za ga al'umma a karkashin jagoranci suke raba, wai ba dole sai ofis ne baka zaka raba ba. Wannan akan karan kansa ne ya raba wannan kyauta. To Allah saka masa da alheri, Allah ya jagora. Sannan wanda ba samu ba su yi hakuri, gaba dai da yardar Allah kowa zai iya samu. Dan baka samu ba tunda dan uwanka ya samu, kaman ka samu kai ma wata ran zaka samu. Shi kuma wanda ya samu ba dole ne ya samu ba a karo na gaba. To mune masu fatan alheri, Allah kara jagora. Na ku MC na manzon Allah, masoyin annabi a koda yaushe, Allah kara annabi daraja, Allah ka bar mu da annabi, Allah ka ba mu dama mu cika cin arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk inda muke, kaman yanda iyayen gidanmu suke yi, mu ma muna kamanta kuma za mu fasa ba. Ni ma MC na manzon Allah, masoyin annabi a koda yaushe a karkashin jagorancin foundation dina masoya manzon Allah. A koda yaushe muna rabo a karan kaina, ba wani ne yake bani ba, kuma foundation nan ba ta son ma wani ya bayar, saboda zuciya bata da kashi kar wata ran a bani a ce ni na ci. To duk lokacin da ina hidima karkashin jagorancin foundation dina masoya annabi foundation, ni nake da karan kaina, bana karɓar dukiyar wani yazo ce zan raba, bana so karka bani karki bani, nawa da kaina nake, ni hidimar annabi da kaina nake. Allah ka bar mu da annabi, Allah ka ba mu dama mu tai alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kara annabi daraja. Ramadan Karim yau 18 ga watan Ramadan. Allah mun roƙe ka, mun ƙara roƙarka da dukkan ni'imar da kai mana. Allah mun gode, Allah kare mana alfarman manzon Allah, ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, ka kara mana lafiya, ka sa mu gama lafiya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana afuwa, muna kurakurai daban-daban, da wanda muka sani da wanda mu sani ba, da wanda zamu gaba da wanda muka yi baya, kamar yadda kake yafe mana. Allah mun gode, Allah ka yafe mana, Allah mun gode, ka ƙara yafe mana alfarma annabi. Ina muku fatan alheri MD, muna godiya, muna jinjina. Sarki mai Kannywood, masha Allah.